kuma dama akwai maganar da nake so zan gaya miki tun jiya to kuma baki dawo da wuri ba sai na ce bari in kyale ki mu tayo da safe sai in gaya miki. Ina jin ka ban fahimci me kake nufi ba. Dama saboda yanayin zamantakewar mu haka a nan gidan musamman irin zaman ki da Zainab to shine sai nake ganin na samu wani gida a nan baya zan kama haya alabishi sai mu koma can kin ga sai ki zaman ki saka ta kiwala umma a gidan nan. Da ka ta Sani yanzu nan Sani abin da ka tsara kenan ka gudu ka banni ai wannan gudu za ka banni kenan abin da kake nufi kenan. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. A'a ba haka nake nufi ba wallahi ba haka nake nufi ba wallahi. Haba Sani yanzu na cancanci ka yanke mu irin wannan mummunan hukunci. Wato wani lokacin aure hutu ne wani lokacin kuma aure zama yake matsala. Wato kafin kai aure lafiya lau muke zaune da kai amma yanzu wannan auren yana nema ya datse igiyar mu'amala ta tsakanina da kai a matsayinka na ɗana a matsayina na mahaifiyarka. Shikenan abin da kuka tsara kenan ka tattare kayanka da matarka ku tafi ku banni ku gujewa musifafiya mafaɗaciya ko? To abin da kake nufi kenan mana. Amma wallahi tallahi Zainab bata san da wannan zancen ba. Wallahi bata sani. To Zainab bata san da wannan zancen ba amma na tabbata dangin Zainab su suka kira ka suka kitsa maka wannan sharrin da wannan makircin. Wai da ka ta Sani, wai da dangin Zainab da ni wa ya fi cancanta ka kyautatawa. Mutanen nan zikau haka suka ranka da haƙoranka a bakinka amma shine za su kira ka su shirya ma mugun al'amari ka gudu ka bar mahaifiyarka. Dan annabi ki haƙuri wallahi tallahi da na san wannan magana za ta bata miki rai wallahi da ban faɗe ta ba dan Allah na bar maganar nan. Ba Sani ya za a yi maganar nan ba za ta bata min rai ba muna zaune tun da kake ba mu taɓa rabuwa da kai ba sai a sanadin mace. Ka tsaya ka saurare ni da kyau sanda ne goyonka irin faman da ne da kai zawo amai haƙorin nan da ya tasan maka irin faman da ne da kai ba ƙarami bane amma kullum addu'a nake ina fatan Allah iraya ka in ga girman ka yan sakamakon da zaka yi min kenan ka girma irin hukuncin da zaka yanke min kenan Sani. Mu mun rayu da ku muna fatan Allah iraya ku kuna lallabawa Allah ya raba mu lafiya da mu da ku wane ne yafi samun lada. Ku yanzu kullum buri kuke Allah ya raba mu lafiya mu bar ku ci gaba da rayuwa mu kuma kullum addu'a muke Allah ya raya ku shine an rayin za a yanke mu mummunan hukunci ko? Ya hakuri dan Allah dan annabi umma ki hakuri ki yafi dan Allah. To magana ta wuce kan ƙara ji. Allah ma albarka. Babu wani abu. Ba komai to shi. Wato kanin haƙƙi na da uwa a gare ki kwakin gaban kau ba duka wannan kin gaban kau ba zan sakaci a gunki ba ne. Zainab garin yaya aka dafa abinci uban waye ce a kawo min abinci ba nama. Naman karewa yayi kuma na ce masa nama ya kare ce ai haka. Kin sanar da shi ya ce ai haka kina wani haka da kai. Ko me yasa ko tausayi ba ku da shi? Yaron nan yana iya daidai kokarin sa. Zafin rana bai huta ba, sanyi, damuna yana faman tafa amma saboda tsabar rashin tausayi, naman miyan ma sai an kudin da ne an kunshe an aika gida. Shi mai da tun hula ba zuciya. Haba, irin jaraba ce wannan. Amma, yaushe kika taba ganin na dauki wani abu daga gidan nan na kai gidanmu? Tuhuma ta ma kike yi. Ni zaki kalli tsaba ido na kike min wannan tambayoyin. Sanda zaki kai gaya min zaki yi? Ni da na san kwashewa ake aika da shi gida. Da tun hula kullum yana zaune yana zama sa idanu akan hanya ba komai yake yi ba. Ko baki ji abin nan ce ba mai da tun hula. Gaskiya umma ni irin wannan maganganun da kike gaya min gaskiya ni ya fara isa ta wallahi. Wata ran wannan yarinyar duka za ta samu. Na ce lalle wata ran duka za ki sa a cikin gidan nan. Sun fara isaki. To za ki ga irin matakin da zan ɗauka a kanki. Kuma ba za a ci abincin ba nama ba ki ɗauka ki aika musu da sauran abincin. Ki ce na ki ci tun da kin aika musu da naman su haɗa su cinye. Sani,
ka ci gaba da haƙuri, kai ta haƙuri. Kowa da irin jarabar da Allah yake masa. Yanzu kai Allah ya ma jaraba babba ba ƙarama ba. Saboda haka ka ci gaba da haƙuri, ka ji ko? Ba komai baba, sai dai a yi ta taya ni da addu'a domin ina cikin matsala mai girma. Saboda a cikin sharuɗan da ta kafa min ma, ta ce min in har na kuskura na bar gidan nan, to tsine min za ta yi. Lokacin da ɗa yake cikin matsala tun ina yaransa, sannan uwa take kula da shi, take nuna masa so. Don haka ka kula. To ai dama na riga na ba ta haƙuri ma. Na kuma ce mata insha Allah ba zan sake furta wannan magana ba. Allah ya samu rayu mun girma da iyaye da sai dai haƙuri. Ina haka yake. Haka yake sai dai haƙuri. Haka yake wannan. Ba komai. Ci gaba da haƙuri, ka ji ko? To, ikon Allah. Ba shakka. Wato Ke kina ciki. 'yan abubuwan da aka ɗan sassata aka tafi da su. Ina nufin 'yar wajenka. Abubuwan da ta ɗan ɗauka ta kukkulle ta tafi da su bai isa ba sai an biyo mu mula. Ya zo ya sa ka a gaba tun daga ciki nake ji kukuz kawai ya to hudu ba me yake maka? Ba wata fa magana muke yi. Baba ne. Baba. To ai na gashi sarai baban ne, amma naka zirkinka tun da ya zama babanka. Ko ce maka aika ido na dishi yake, ina gani kar na kalle shi na kuma gashi din ne. Sai aka yaya. Ya wannan kalami bai kike fito daga bakin ki ba. Har da yara a tsakanin ai bai dace ki faɗa wannan kalma. Kaga malam, yana tsakanin mu ko coge. Yadda aka mana rufa aka ba mu juya da ta zo gidan mai ta aje a cikin gidan. Aka ta ƙari zaman ta sai 'yan sace-sace, sai 'yan tattara wannan da gutsuro ko matsiya ta ƙara gaba. Ya zo ya sa ka a gaba yana gaya ma ƙarya da gaskiya. A ci gaba da haƙuri. Kuma shawara da na ba zan ci gaba da yi ma addu'a. Wani? Ba kuma ni zan tabbata. Wani dan ka iya. To ko ban ka zai ka hada da shi da 'yan taka ka hada ka nake. Ya zo ya sa ka a gaba ca yana ta sheƙa ma ƙarya da gaskiya. Mai auren ne yadda sai daɗa mana a cikin gidan ba mu karu da komai ba sai yan sace-sace da tsuguni tashi. Ba zan bari ba. Kaga tsaya ka ci idan kai sun sambace ka sun tsabace ka sun cinye zuciyarka tas to ni kurwata ba yadda za su yi da na fi karfin su. Kaga dama ni kuma zan tafi. Yau ki gaya wa kuma maganganun da bata ji daɗin su maganganu na rashin mutunci. Yaya, ni fa ba wani abu na ce mata ba. Ce min ta yi na ɗebi nama na kai gidan shi ne na ce mata yaushe ta taɓa gani na ɗauki wani abu daga gidan nan na kai gidan. In ce ko dai ka ji da kunnenka, in ce ko ka ji da yake yar marasa mutunci ce gashi ta ƙara maimaitawa a gabanka. Ma'ana ta faru ta ƙare haƙuri a yau babu shi ba zan haƙura ba. Yauwa sai dai ka zaɓa ko ni ko ita. Ba dan dai gajiya ba dan Allah dan annabi ki yawo dan girman Allah ki yawo. Sani ni na haife ka idan har ni na haife ka ka yarda da wannan to sai ka saki wannan yarinyar a koma can gidan mai dattin hula. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya, ka sake ni ka bi umarnin mahaifiyarka. Shine dai zama lafiya. Yawwa. Zainab. Na sake ki saki daya. Akat. Sai a gane fitsara ba ta da daɗi. Da akwai haƙƙi na ɗaga uwa da akwai haƙƙi na ɗanta kuma biyayya zan ga ummina amma
kula da haƙƙina mahaifiya kin ji mamata dukkanin haƙƙin kina baki ba zan yi fushi da raino ba. Sani, na san komai. Ka je ka ci gaba da haƙuri ka bi mahaifiyarka. Ka ji ko? Lalle ka bi mahaifiyarka. Yanzu shikenan Zainab ta manni kenan. Na rabu da Zainab kenan. Na san kana son ta Sani. Ita ma haka tana son ka. Amma abin da nake baka shawara, bin mahaifiyarka shine fa a'ala. Dan ka saki matarka, Allah ba zai hukunta ka. Amma in baka bi mahaifiyarka ba, wahala ne a gurinka. Allah zai hukunta ka. Wallahi baba na matuƙar ƙaunar Zainab. Domin Zainab tana yi min duk abin da nake bukata. Tana da ƙoƙarin yi min biyayya da mutunta ni da mutunta kowa nawa. Amma ban ji daɗin abin da kuma ta yi mata. Bata baka ba, Sani. Amma ka yi haƙuri ka ce zan neme ka. Ka ji ko? Insha Allah a hankali zan neme ka. Shikenan baba. Abin ka da kyau ba ku nisa. A ganin kana ta kokarin kulle kofa shi yasa na bari ka gama lafiya na ba gajiya. Lafiya lau. Na ji shiru ne na ce har yanzu ban ji motsin ka ba. Ha ina dan kintsawa ne sai yanzu na fito ne. Zan fita. To shikenan. Dama ina son yin magana da kai. Ai ya kamata a samu wata yarinya a auro dan bai kamata mu ci gaba da zama haka ni da kai a cikin gidan nan ba mata ba. Mutane suna gefe guda suna ta mana gunaguni. Ka san ba ka da dalili da mutum sai ya dau idanu ya yarfa a cikin al'amarinka. Ina ganin dai da an dan bari an dan sarara zuwa wani lokaci saboda yanayin abin kada ya zama na an kawo ta kuma ita ma an zo an samu matsala da ita. Ka ga dakata da Allah. Kawai ka fito fili ka gaya min kaka auro masifaffiya ta kore ta. Abinda kake so ka faɗa kenan. A'a ba haka nake nufi ba. Ba haka nake nufi ba umma. Kaga an ki a tsahirta ba kuma za a tsahirta ba yawa aure sai an yoshi an kawo gidan nan tunda kai baka da idanun da zaka gano mata ni na gano maka. Kana ji na? To umma to amma ko da ke dai to ke kika ce kin san yadda take. Amma dai Allah ya sa dai ba za a samu matsala da ita ba. Yawa mai hankali mai ilimin nan na zamani saboda hakan Allah ya da za ku daidaita da ita. Da rufin asirinka mata idan hudu za a hada lokaci guda za ka iya hada haka auro suka kasu cikin gida kawai waccan yarinya sun kini ne ma zuciya kullum banda ita ba wacce kake gani to na yarinya ka rabu da ita na gaya ma kenan ka bar ta kenan har abada yawa sai wata sabuwa to shikenan dai kawai babu wata matsala ka tofa mana yawu na alheri yarinya ce mai hankali mai biyayya kyakkyawa da ita za ku daidaita da ita yar fara a'a shikenan ba komai ni zan tafi ba wata matsala ko a ba komai to shikenan sai na dawo asiri Allah ya rufa mu asiri kana da rufin asirinka mata idan hudu kake so lokaci guda zaka iya aure kana wani rangwada kai kana min wani haka za a kawo yarinya cikin gidan nan kuma mai hankali ka zo kana ta famo ko kawai kulle kofa ha abin da kika yi ba daɗi a raina kin gaban
so ba a raina kin gaban so ba dukkanin haƙƙi na da uwa a gare ki kwakin gaban kawo ba duka wannan kin gaban kawo ba ba zan sakaci abinki ba ne biyayya zan yi ba wai ba zan yi fushi da mahaifa ba dan ban ga abin da na mora ba da akwai haƙƙi na daga uwa da akwai haƙƙi na ɗanta kuma biyayya zan ga ummina amma ki kula da haƙƙina mahaifi kin ji mama